mun taɓa buga misali a nan muka ce akwai uban da malam Indabawa in ya fita tun daga kofar gidansa har ya da kofar gidansa ba mai gaida shi, duk wanda mu'amala ta haɗa shi uban ne yake fara gaida wancan, saboda halin yau yana cikin wani yanayi ba shi da wanda yake miƙawa, balantana in ya miƙa a miƙo masa gaisuwa. To wannan malam Indabawa sai ya saka ashe idan ya dawo gida zai iya buƙatar wancan abin da bai samu ba. To ashe idan ya zo yana buƙatuwan wancan, akwai uban da kuma hanyar neman abincin ma cike yake da kujiba. To idan ya je bo wannan yayan, akwai uban da ya rasa iyaye, ya rasa waye, ya rasa wane ne. To lokacin da ya zo ya haifar ya tsinci kansa a gidansa, yadda zai yi mu'amala dole sai kun yi la'akari da yayin da yake cikin kwakwalwarsa. Saboda haka a wannan gabar muna kira ga iyaye, musamman iyaye maza, yarinyar da ta cika shekara 7 kamar an kusa handin oba kenan, kada ka yadda ka bar wa mahaifiyarta tarbiyyarta, ana buƙatar ka a ciki. Amma mala a wannan gabar wani zai je kuma wanda ba namijin kuma baya raye ba, shi kuma abin da shi yasa aka ɗauki yaran ake ce musu marayu, kuma shari'ar mu ta musulunci ta ba da dama ta ƙarfafi kowane ɗan adam da ya shiga cikin rayuwarsu. Mun je akwai wani, na taɓa baka labari a nan, a gandun albasa suna da wata ƙungiya ta marayu da su sun zo ba, bayan mun yi doguwar magana da suka ban dama na ɗan ce wani abu a gurin, sai nake gaya musu mafi girman taimako da za ku iyayen marayun shine mai iko a cikin ku ya aura, kuma ka ware mata gida in kana da iko, ka saka wa kanka kuma ka yi auren dan Allah, amma ka zaɓi wacce ta yi maka mai ɗan kyan da kaga za ku zauna. Saboda kulawar da marayun suke bukata, ba sa bukatar bizitin wani ya je ya tafi kadai baya musu, kwatance baya wa magana ake cewa komai sai ga wuyanta ga na baduku. To wannan shine daidai da tambayar da malam Indabawa. So wannan sai ya saka ashe ana bukatar namiji a cikin wannan. So iyaye mata kada ku dinga toshe kofar shigar iyaye maza gurin tarbiyyar yarinyar da ta kai shekara 7. Idan kuna da lissafi, ku fa alakanta ta da barinta ta ƙulla alaka da babanta fiye da ku, za ku ci ribar haka. Akwai wata da aure ya samu matsala, auren ta mutu, tana da 'ya'ya gaba ɗayansu mata, sai take ta kokowa mijin ya rike 'ya'yan ya kai su gidansu da waye, yake cewa ni ko da za ki ɗau shawara ta ki bar su a gidansu ya fi ki ɗauko su, amma ki auna. Da ta bar su kwana 2-3 idan an yaran za su zo su kawo mata korafin an mana kaza ba a yi mana kaza ba a can gidan da suke. Na ce da a nan ciki ke ma duk abin da kika yi musu can za su dinga kai korafin, kuma ba za ki iya ba, kuma za su zama tarkon da za a dinga ɓata miki rai ta dalilinsu, tunda kin san ba zai yiwu su zauna yara ba a samu saɓani da ko ina ba, wataran wani abu in sun yi za a zargi ma mahaifinsu. So da haka wannan gabar da akanta za mu tsaya, in Allah yadda za mu zo gaba ta shekara 14 ko 15 zuwa 20. Shekara 17 zuwa shekara 14 shine kamar yadda muka faɗa yawanci mun raba rayuwar mata ne, mun raba rayuwar mata don gani da alaƙarsu da iyayensu gida uku. Shine alaƙar yara da iyayensu na ƙud da ƙud yana ci gaba da wanzuwa ne a shekara nawa, a shekara 1 zuwa 20. Daga 1 zuwa 20 ana sakin hannun juna, ba don ba a son juna ba, sai dan yanayi ya canja. Shi yasa wacce ta kai shekara 20 zuwa sama a gidansu za mu samu lokaci wata ran a ɗan tattauna akan yadda mu'amalarta da iyayenta yake. Suna samun damuwa da yawa sai su ga kamar suna cikin kunci da yanayi mara daɗin da ba a san su a gidansu, ba a ganin kiwonsu, ba a tausaya musu. Ba haka ba ne. Yadda masana sukan yawan faɗa shi rayuwar gaba ɗaya guda uku da muka faɗa, ana kwatanta ta ne ko a fassara ta da rayuwar samun ciki. Yarinya ana munna idan mace ta samu cikin farko, a farkon nan ana munna, musamman ta daɗe ba ta yi ba, ana munna an samu ciki. Kaga na farko kenan, ana munna an haife ki bakon farko. Na biyu kuma yarinya ciki yana kaiwa wata 3-4 ya zama larura, yana kwannafi, ana kaza ana kaza. To ke ma kin shiga shekara 7 ta biyu kenan a cikin 20, wacce yanzu ita za mu tattauna. Sannan kina shekara 15, wai ciki ya shiga watan 7 kenan. Kullum lissafi da fata yaushe za a haife shi.
ke ma kullum lissafi da fata yaushe zaki aure. Ba wai haushinki ake ji ba, ba gajiya aka yi da ke bai, lokaci ne yanzu. So na ƙarshen kaji uku sun ƙare ko, na ƙarshen shine in ta kai shekara 20 ɗin nan zuwa sama da take jin an tsane ta, kin shiga wata tara. Duk mai ƙaunar mahaifiyarki da mai ƙaunar ki so yake ki fito ki bata ta huta, ke ma ki samu sabuwar rayuwa. To shi ma haka in kin cika shekara 20 ne ma ake ke aure. Ki shiga sabuwar rayuwa, gidanku kuma sun saki cikin. Me yasa zaki gane kamanceceniya shine idan kina yarinya, idan kina cikin da aka damu Allah ya raba lafiya, ana haifarki ba jefar da ke ake ba, ana haifarki kuma a gurguje za a zo ana munna da annashuwa har a haɗa taro. Shi ma haka in kin yi auren a shekara 20 da kika ga kamar an matsu da ke, an damu da ke, ba zaman makoki ake ba. A shekara 20 ɗin kuma kina yin auren ko sai a zo ana munna a yi biki, mahaifinki ya ci bashi ya ciyo bashi, mahaifiyarki ta nemi tallafi ta ci bashi, duk a yi abu ana sa ran ki tafi. Kin ga tafiyar da aka kore ki kamar ɗan nan ne da aka haifa, ba a mai da ke gidan mijin ko an yi fatan ki auren dan ba a ƙaunar ki ba. To wannan bakwai ta biyu a cikin ta muke, ita ce bakwai ta ciki ya kai shekara wata 3 ko wata 4. So da haka a lokacin an fara expectation, tsammani, a nan ne akan ce akan yi scanning, akan yi waye, to an fara tsammani. To ke ma a lokacin an fara tsammanin za a ga abubuwan da ake so a gani daga wajenki, saboda tarbiyya za mu magana shi wani satin Allah, da ta namiji da ta mace tana da bambanci a ɓangarori da yawa. Ba duka lokaci ne tarbiyya ta namiji take fin wahala akan ta mace ba. Mace tarbiyoyinta da abubuwa, akwai lunguna da yawa da saƙuna na tarbiyyarta wanda mai son ya samar da ingantacciyar mace sai ya shiga, kuma da yawan iyaye hankalinsu baya kaiwa, in Allah yadda za mu a wani satin. To a wannan lokacin sai ya zama wannan mahaifiyar da yake ganin da duk duniya ita ce take, atamfa sai ta rage miki, in dai ba irin matan nan ne oversize da suke cinye atamfa ɗaya ba ko za ga suna ragewa masu jiki, to za ga suna ragewa. To wannan sai kiga abin gradually ya fara canjawa, sai uban ya zama shi yana jura wancan nauyin da ya ɗauko, yana iya samun miki da kayan kwalliyar da kayan komai kuma baya sa ran komai daga wajenki. Ita kuma wannan uwar za ki ga kula tana raguwa, kuma tana expecting ki wanke a dake ki ba, ki wanke ba a dake ki ba, ki kaza. To dukansu yadda muka ba uba kariya a can, to a nan ma ba maƙiyinki ba ce ita uwa. Soyayya ce. So take ki zama mutum. To yau kuma Allah yadda za mu dawo da bara bana. Za mu ɗauki shirin mu mai da shi baya, mu ɗauko alaƙar iyaye mazan da 'ya'ya mata, da iyaye mata da 'ya'ya mata. In ya so sai mu zo mu ɗora akan inda muka yi alƙawari cewar za mu kalli wasu abubuwan da suke na su kansu samari, su kuma me yasa suke tunanin da suke yi, kuma me yake sa. To wannan shine abubuwan da muka yi alƙawarin zamu insha Allah. Daga cikinsa, wato mata tun daga yarintarsu zuwa girmansu za ka iya raba rayuwarsu gida 3, kuma kowace guda ɗaya za a iya raba ta gida 3. Akwai rayuwa da muka taɓa tattauna a wani gurin, muka ce shekarar mace ta farko shekara 20, sai shekarar mace ta biyu shekara 20, ta cika 40, sai shekara kaso na 3 shekara na 60, 40 zuwa wata 20 ɗin kenan. To kowace 20 tana rabuwa gida 3. Rabuwar da take gida 3, 20 ɗin farko akan ta za mu tattauna, inda ita ce aka fi sa ran za ta yi a gaban iyayenta, mu ko za mu kalli alaƙar ta ne da iyayenta. To a farko, asali kafin zuwan addini saukakke, addini na gaskiya, kafin zuwan sayyidina Rasulullah, ana ganin mace ne a matsayin aibi, a matsayin illa, a matsayin gazawa ga duk wanda ya samu. Idza bishara aduma bil unsa, in aka yi ɗayan cikinsu da bishara da mace, sai fuskar sa ta cika da ɓacin rai da fushi, wani ƙazanta ne. To zuwan addinin musulunci sai ya zo ya wanke wannan. To shine marhalar mace ta farko. Da a gurin al'umma, mace ƙaramar mace jaza'i ne, rashin daraja ne, rashin sa'a ne, da abin da na sani ne.
to shari'ar mu ta musulunci sai ta wanke wannan, to shine farkon ya sunansa farkon matsayi na mace a shekara ta 20, shekarunta na farko kenan muna ce mishi har zuwa 7, sai Allah ya wanke ta ya sa mata wani irin karbuwa, ya sa mata shakuwa da san abu a cikin ɗan adam. Wani zai ce a har yanzu fa ana yi da yawan an haifi mace ko kuma da yawan ana kina ta haifan mata sai ki ga baki yawan haifar abu yana sawa abin a ƙusa da shi a nemi waninsa. Wacce ta haifi maza zalla za ka ji mace take ta so, to nan babu shi sosai. Wani malami mai azanci da aka zo ganin sai ce da fa Allah ya zo yana cewa shi yake halitta komai, ya zo kan magana yuhabu yana bayar bisa sansa bisa ganin damarsa, mai ya sha'u sai ya fara da mace ya ce ina ba su ‘ya'ya mata domin a ɗauka daraja a gane cewar kyautar Allah a cikin ma ‘ya'yan mafi daraja shi ne mace, sai aka ce maza ko na haɗa musu mata namiji da mace ko kuma in bar ma wanda na so a yadda yake. Ashe in mutum zai sami ‘ya'ya zalla, samun ‘ya'ya mata zalla shine na farko da alƙur'ani ta baya, shine daraja farko. Manufar da muke so mu kai gare ta shine mata ko kun yi aure ko kaddara ta sa kuna zaune a gida ba ku yi aure ba, ku saka wa ranku wannan maganar da za mu faɗa. Gidanku akwai mutane kala uku, da uba wanda ya keto hazo ya biyo wani layi na daban, kuma yana da ɗabi'u na daban, yana da halitta ta daban, yana da nauyi da aka ɗora man na daban, da uwa wacce ta keto wani layi na daban, tana da ɗabi'u na daban, tana da nauyi da aka koya mata na daban. Su guda biyun nan suna da hayaniya a ƙwaƙwalwarsu wacce bata ƙwaƙwalwarku. Da yawan 'ya'ya sukan yi wata magana sai su ai su babansu bai san matsalarsu ba ne. Wa ya gaya miki? Wata 'yar wallahi mahaifanta suna shiga ɗaki su yi kuka akan matsalar ta bata sani ba. Ba tare da sun fito fili ba. Suna musamman iyaye maza suna haɗiye damuwa ne don sun yarda su ne kotun koli. In suka shiga damuwa ba su san kuma wa zai warware damuwar ba. Suna ba wa kansu ƙarfin gwiwa saboda suna ganin idan sun shiga suka bayyanar da damuwar gazawa ce ga gidan gaba ɗaya. Saboda haka ke kuma akwai ki ke kuma JJC Jolly Just Come da kike ganin duk akan kuskure suke saboda baki kalli yanayin da suke ciki ba. An kawo abinci wani yana ta ce aka ce ya fi haɗama da aka bibiya wajen kwanansa biyu da wani abu ya ci abinci ba. Dole ce ta sawa. Dole ta sa a wani yanayi yake ciki. To su ma iyaye akwai bambanci mata ku kalla tsakanin rayuwarku da ta iyayenku. Sannan bambanci na biyu akwai kurakurai da iyayenku suka yi ko aka yi a gabansu. To sanda suke tsora ku akan wani abu kauce wancan kurakuran suke so ka yi. Kai kuma sanda ka kasa hawa baka san kuskuren ba baka san an yi ba. Saboda haka sai kake ganin kamar me amfanin kaucewa. Mutum ne yanzu wai wani sun yi irin kiliya da shi sai ɗan waya yake taimar bayan sun waibin hannu yake cewa kawai mutum yana tuƙi ta waya da ya dai ki ɗaukan wayar da ƙarshe sai ɗauka sai ya ce juyowa muka yan fashi ne a gaban hanyar nan. Da ya ki ɗaukan wayar to shine rashin sauraron iyayenku. Wata ran inda mahaifin ke je ko mahaifiyarki ta gano danja. An san matsala. Yawwa. Sannan na uku salo da usulubi da iyayenki suke amfani da shi kin ji guda biyu. Uwa sa rai take da ta taho da ke dama za ta samu wani photocopy ta. Sai tunanin ku ya bambanta ko abin da yake so ba shi take so ko abin da take so ki kin kasa yi. To wannan sai ba ta dama take jin damuwa a kanki take kuma kausasa magana. Har sai kiga dan me mahaifiyarku wata ta sa a status wai duk duniya wacce take ce mata bata iya komai ba ko bata da basira mahaifiyarsu ce kawai. Amma to ita wannan yaren na mahaifiyarki yare ne na kifa a inda kike. Ba ta nufin gazawar taki da ke banza ce. Ta yadda da ke kuma tana ƙaunar ki amma so take kifi gurin nan da kike. Ƙara ƙaimi. Yawwa mara inda ba ƙara miki ƙaimi take. Wanda ya san ƙaimi bugawa doki ciki ake da abu mai ɓule-ɓule. Mafi yawan lokaci akan bugi cikinsa da abin a yayin da dokin yake tsakiyar gudu. Ana so ya ƙara gudu akan gudu don ya ƙere wa
iyayensa. Sannan abu na hudu, uba a mafi yawan lokaci makomarki yake dubawa a gun tarbiyya. Kina shekara 7, hankalinsa yana iya hango gobe da jibi. Ita kuma uwa buƙatar ki take dubawa ta yanzu. A wannan gabar shi ya saka dole sai kin ɗauki balance. Ki gane a ciki dukansu babu maƙiyinki, ko da ku salon da suka bi gurin tarbiyyatar da ke ko gurin tura miki saƙon ya zama ragon salo ne wanda maƙiyi zai iya amfani da shi, ba ƙiyayya ba ce so a gurinsu. Muna magana da waɗanda suka wuce ta gurin suke da ciwo a zuciyarsu a kan gurin. Abu na 5 da za mu tsaya a kai shine kowanne daga cikinsu yana da tasa rayuwar, yana da nasa matsalar, yana da nasa buƙatuwar. Wani ya tambayi ma'aike ce ina da dirhami guda 1 ko dinari 1 kama ja fil hadis, ya ce me zan da shi? ma'aike ce ka ci abinci. Wannan saƙon da muke so mu cira daga cikin nan, ashe shi uban yana da rayuwarsa. So da haka ba komai ne zaki sa ran sai ya tozartar da rayuwarsa don rayuwarki ba sannan ne yake son ki. A'a, akwai yanayin da ake shiga mai nema in baya ci wata sai a nemo shi. Ko da mahaifiyarki ta zo da wani hoton, ko da mahaifiyarki ta faɗi wani abubuwa, mafiya yawan alaƙa auratayya, 'ya'ya mata mu ji wannan, alaƙa auratayya tana bambanta da alaƙar ɗaya da uwa, kuma bai kamata su zama iri ɗaya ba. Mata tana yawan idanta ya fi kallon gazawar mijinta saboda tana jin haƙi. Shi yasa in ya kawo komai ba gishiri take gane ba gishiri. To ke kuma ya kamata idanki ya fi kallo na jajircewar mahaifinki a kanku. Idan ita mata tana ganin yana da buƙatar auratayya, ke wace buƙata yake da ita a gunki? Dan me za ki shiga ko faɗan da ke da wacce kike taya faɗan ba layin ku ɗaya ba? So da haka wannan shi ne na ƙarshe a gabar nan ta ƙarshe. Mata ku kauci saka 'ya'yanku a cikin alaƙarku da mazajenku, ko da ku ta hanyar mayar da magana ne a san da suke nan. Da yawan mata sukan koka iyaye maza ba sa la'akari da yanayi da ake ciki gurin gaya musu magana da musu faɗa a gaban 'ya'yansu. Namiji da yawa yana yin abu ne aljaza'u min jinsil amal. Yana jin sanda kike zama ki gaya wa 'ya'yan wani abin da bai kamata ki gaya musu ba. So idan ya tashi yana yin wani abin shi ma don ya isar da wani saƙon da yake so 'ya'yan su ji, wanda da baki buɗe ƙofar ba da ba zai faɗi saƙon ba. Sannan na biyu, wata ran fusata tana sa shi fusata da sakamakon aikinki yana sa ya yi aikin da ba ɗabi'arsa ba ne. To ko da ya yi haka kada ki samu ƙofar aibatawa. Duk ƙofa da duk yanayin da mijin ke yi domin buƙatarsa da ake a tarbiyyar aiki, kada ki bari ɗan ta gan shi a mutumin banza ko ɗan iska. Kamar kin sarewa kanki gaba ne, kin sarewa kanki fuka-fuki ne da za ki tashi da shi. Wayannan su ne 'yan gaɓoɓin da yardar Allah sati mai zuwa za mu ƙarasa gaba ta 3 sai kuma mu ɗora daga inda Allah ya nufaci mu ɗora. Mara in dama saukan mana waya 2 ko 3 ko sallama za mu ai da lokaci yawanci don haka fa na rage lokaci in dama ko dai ojora za ka yi masu sauraro. Yadda muna nan ba a ce akwai rana ba wallahi.